albarka mu sani cewa wa'innan ƙabilancin mu al'umman Najeriya gabaki ɗaya mun sani duk wanda yake a wannan ƙasa tamu wallahi in dai mutum musulmi ne falillahi alhamdu shikenan balma duk wanda ya san tarihi da wanda ya san ƙasashen nan namu na Hausan nan wallahi ya san in dai mutum musulmi ne babu ruwanmu da shi galibi duk yaran mutum duk sun narke a cikin yaren Hausa wannan yana ɗaya daga cikin albarkar da Allah ya sa a cikin wannan yare na Hausa gaba ɗaya in dai mutum musulmi ne ko namu ne duk an zama ɗaya to saboda haka yan uwa masu albarka wallahi wannan abubuwan da ake kira na nuna ƙabilanci da nuna tsana da tsangwama dangane da wa'insu mutane wallahi kuskure ne kai ta kai ga har an zo an fara ma suka Sheikh Dan Fodiyo da ɗan uwan shi wannan Abdullahi Gwandu duk aikin nan da suka yi ma musulunci da da'awa da suka yi ma musulunci amma yanzu duk an zo an fara suka an zo an kawo ƙabilanci sukar da ake yi ta koma ta ƙabilanci da yan uwa wallahi mu ƙoƙari mu watsar da wannan abin za ta iya yiwuwa akwai wanda yake yin haka da farar zuciya shi da tsarkakakkar zuciya saboda abubuwan da suke faruwa a wannan kare na ana samun ɓarayin daji 'yan fulani da sauransu to wannan wa'insu mutane ne duk al'ummar da ka sani a duniya dole a cikinsu akwai mutanen ƙwarai akwai na banza akwai barruhum wa fajiruhum akwai na ƙwaransu da na banzansu mutanen banza daga cikinsu sai a hukunta su dangane da abin da suke wannan shine amfanin gwamnati kuma a gwamnati da ake da ita gwamnati ta haɗa dukkanin wa'insu nau'ika na mutane yawwa ba mutum ɗaya bane ba kuma mu ne masu zaɓen gwamnatin nan duk wannan da suke wakiltar mu ne waɗanda muke zaɓar su saboda haka idan kuka zaɓi marasa amfani waɗanda ba su yi muku daidai ba to sai ku yi ƙoƙari ku ga ya za a yi ku canza su ko mu yi ƙoƙari mu ga to mu hito takarar mana mu tsaya mun tura wakilci ba a mana wakilcin da muke so ba to mu hito mu wakilci kawunan mu mana amma yanzu idan aka zo aka fake da wannan abun aka rura wuta ta gaba da ƙabilanci na rantse da girman Allah wallahi fitinan nan Allah kaɗai sai ina za ta tsaya shi yasa ko ayoyi da nassoshi a cikin alƙur'ani da ake bamu ana bamu ne domin mu hankalta mu ɗauki wa'azi shi yasa a shari'a ta musulunci ga malamai magabata suka zani fito na fito daga shugabanni annabi yake ku yi haƙuri da shugabanni saboda me saboda fito na fito da su illa da matsala da yake kawo a cikin al'umma mu je mu karanta tarihin Hajjaju alaramma ne gwani ne gangaren ne amma haka yake yanka mutane idan ya zo hudu ba yana dadewa idan ka tashi ya yanka ka haka ya ta yanka tabi'ai wannan Sa'id bin Jubair shine tabi'i na ƙarshe da yanka ya mai muguwa addu'a daga nan ya mutu to saboda haka mu ma sai mu yi haƙuri mu canza shugabanni kuma a nan ta'addancin da ake a Najeriya wallahi dukkanin wa'insu ƙabilu da suke a cikin Najeriya nan ba ƙabilun da ba sa wannan ta'addancin mu a nan da muke zaune a arewa an kama mutanen mu Fulani suna ta'addancin an kama Hausawan mu suna ta'addancin kowa yana yi illa man rahimallah saboda haka wanda ya yi laifi a hukunta shi kowa ne yawa mu yi ƙoƙari mu ga mun zaunar da al'ummar mu lafiya kan mu raba kanmu domin me idan muka kalli abin da ya faru a Sudan kamar yadda nake faɗi wallahi ga sunan Allah kaɗai ya san adadin mutanen da aka kashe Allah kaɗai ya san mutanen da aka raunata aka talauta hisabun wannan sai a gaban Allah haka ma a ruwan da hutu da hutsi nan ka duba ka gani to kai ma yanzu ka kaddara da kanka fitina kwance take Allah ya tsine ma mai tayar da ita ka kaddara yanzu yaƙi ya tashi a nan ƙasai kai ma kana cikin mutanen da suka rura yaƙi na rantse da girman Allah duk